Assalamu alaikum jama'a 'yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shirin namu mai albarka. Ni ne naku BINMALIK, mai mamallakin tashar BINMALIK 24 TV. Kamar yadda na yi muku bayani cewa insha Allahu a yau zan kawo muku yadda za ku yi rijista a shi wannan kamfani, kuma ka je ka yi aiki kuma Subiyaka. To insha Allahu sai ka bibiye mu a nan, in Allah yadda zan gwada maka hanyoyin da za ka bi ka yi rijista kamar yadda na yi bayani a cikin sauran videos ɗin nawa, da kuma matakan da na ce ya kamata a ce kowa ya mallaka kamin ya fara shiga da wannan. A gurguje, kamar yadda na ce, idan haka na son ka yi harkar social media, yana da kyau ka nemi abu guda biyu. Na ɗaya shine ka nemi waya Android phone, aƙalla a ce tana da 3 GB zuwa 4 GB zuwa abin da ya sama. Sannan na biyu kuma ya zamanto da cewa waya kana riƙon caji. Sai na uku ya zamanto da cewa kana da data. To wannan su ne matakin farko da za ka yi harkar social media kuma ka amfana. Kasancewar duniya yanzu ta canza, komi ya koma a social media. In ma baka iya ba, ka yi ƙoƙari ka fahimci wasu abubuwa ko da ba yi za ka yi ba, saboda muna tafiya ana ƙara samun ci gaba ga wasu abubuwa. To insha Allahu a cikin wannan bidiyon, kamar yadda na yi muku bayani cewa zan kawo muku tsarin yadda za ka yi rajista da kamfanin, kuma ka je ka yi musu aiki kuma su biya ka ba tare da ka ɗauki takardanka ka je wani wuri ba. Harka ce yanzu, zamani ne ya zo, kuma alhamdulillahi ana samun ƙarin ci gaba, yadda kana a gida kana zannan ka za ka ɗauki wayarka za ka yi rajista. Idan ka yi rajista da su, ba sa buƙatar takardunka, kawai experience ɗinka suke son su gani, yaya za ka yi aikin. Idan sun ka tabbatar da cewa ka iya aikin, to shi ne za su yi upgrading ɗinka zuwa step na gaba, sannan in ka ƙara kuma su ƙara zuwa kai ka na gaba. Da haka duk harkar social media, alhamdulillahi gwargwadon hali, in dai za ka tsaya ka bi ƙa'idata, to alhamdulillahi ba sai ka je ka nemi aiki ba. A gidanka ma za ka iya ware wuri, ka ware lokaci, ka zanna ka aiki kuma a biya ka. Sai dai a yi haƙuri da kasancewar in kai baƙo ne baka yada ba, to za ka ta ɗan ganin canje-canjen abubuwa, amma ka yi haƙuri ka daure, za ka kai ka cimma yadda baka zamani ba. Mu duk mun biyo wannan, mun tako wannan lokacin, kuma alhamdulillahi gashi yanzu babu damuwa dai, gwargwadon hali dai a ƙarƙashin ta mu kuma muke yin wasu abubuwa da suka shafi. To don haka a yanzu a gurguje zan shiga in gwada maka yadda za ka yi. Kada ku manta, wannan shiri yana zuwa muku ne kai tsaye daga BINMALIK 24 TV. Don haka idan har wannan bidiyon ka gane shi a Facebook ne ko a wani wuri, to ka koma a channel ɗinmu BINMALIK 24 TV, ka yi mana subscribe, domin a nan ne za mu kawo muku takaitaccen abubuwan da duk ake samun kuɗi da su a yanar gizo. Ɗaya bayan ɗai za mu bi mu kawo muku suwa bi iznillahi ta'ala. Don haka kada ku manta ku danna mana alamar subscribe. In muna da Facebook page, shi ma ku bi mu a can BINMALIK 24 TV. Sannan kuma da Telegram da Instagram da Twitter, duk muna da handles a can. Don Allah a je a mana following da likes. Sannan kuma abu na gaba shine, kamar yadda na yi muku bayani cewa wasu sukan tambaye ni cewa shin wai wannan platform ne ba platform ba ne. Idan wuri ne wanda yake ya fi ƙarfin shekara 2, mutane na zuwa su yi aiki kuma ana biyan su. Don haka website ne, ko mu ce wani kamfani ne da aka kawo an kai tsari, aiki ne ake bayarwa. Kai ma kana iya bada aiki. Can zuwa gaba zan nuna maka da za ka iya ka bada aiki. Kamar ka buɗe tasha, kana buƙatar subscribe, kana buƙatar like, kana buƙatar wani abu, za ka iya zuwa can ka sa kuɗi ka baya a yi maka aikin. Kuma wuri ne legit, mutane ne za su je su haɗu na ko ina su yi maka aikin, yadda kai ma za ka yi aikin a biya ka. Sai dai duk lokacin da kai yanin $5 da kuɗin ka sun kai $5, za ka yi ebewa, dole sai sun kai $5. Sannan kuma idan za ka daure ka kama yin aiki, to alhamdulillahi za ka iya amfana da wannan abun. Ko da a ce, saboda in kana baƙo aikin zai ɗan yi maka wuya, abin kawai da nake so kawai ka zanki samun awa ɗaya kana baiwa. Aƙalla idan ka zo ka zanna ka yi kamar tax 10 ko 15, sannan ka bari da rana ka yi tax 10 ko 15, sannan da dai ka yi tax 10 ko 15, to bizillahi ta'ala in kana haka, in Allah ya da za ka tara abin da baka yi zato ba. Kuma sannan idan ka zo ma ka ƙware, to da kanka ma wasu ma ayyukan ma da kanka ka san hanyar da za ka bi su. Sannan duk wanda kama aiki, ka lura da wani abu guda, duk wanda kama aiki ka sai da aiki ne yake, ko da ka sake dawo gobe ka sake ganin ka san aiki ne, ka san yadda yake, sai ka bi wannan tsarin ka bi. A gurguje za mu shiga cikin darasinmu, sai a bibiye mu. Shi wannan, kamar yadda na yi muku bayani,
sunan wannan website ɗin da za mu je mu rijista na farko da za mu fara yi da shi ya suna da yawa, amma za mu fara da wannan. Dan wannan na tabbatar da cewa in dai kun ka daure to insha Allahu sai kun samu albarka a shi wannan platform ɗin. A yanzu a gurguje bari mu buɗe link ɗin da za ka yi rajista yana a ƙarƙashin description nawa, sai ka je can ka diba za ka gani shi sai ka yi rajista da shiya. Ni kuma da yake na aje shi a WhatsApp zan ɗauko shi zan yi rajista, zan gwada muku yadda za ku yi rajistan, sannan idan kun kai rajista sannan da baya kuma sai mu ci gaba da yadda za ka yi mataki na farko ka je ka fara aiki na farko. Aikin suna da yawa, kala da kala ne, kuma duk ka shiga sai ka samu aiki, duk ka shiga sai ka samu aiki, da akwai aikin da za ka je kai. Don haka za mu je cikin darasinmu da farko. Idan ka zo ga link ɗin da za ka yi rajista, oh sorry na kashe data ta ba lura ba. In za ka lura ka kula nan ka gani nan duk wasu ne FICO workers, nan wannan ya yi aiki ya samu $2 da wani abu, kaga nan yana da pending $1 da wani abu, duk za ka isko nan duk na mutane ne da suka yi aiki. Wannan kaga ya samu $2 yana da pending, kaga ga su nan da yawa. Kamin data ta buɗe shi ne da ɗan sake dawa nake ɗan yi muku bayanan, nake ɗan nuna muku wasu abubuwa daga ciki. Kaga wannan shi ma ya aiki yana da $3. Ka lura a nan wurin kaga ka kuɗin nan $3 a nan wurin, nan yana da pending bai kai $1 ba. To haka kai ma zaka ji ka kama yin aikin. Kaga wannan yana da $3 da 300 $3 da wani abu, yana da pending $1 da wani abu. Kaga nan duk aikin mutane ne, ka gani ga su nan duk na mutane ne. Da haka kai ma ka bibiye mu, insha Allahu za mu gwada maka yadda za ka yi wannan aiki kuma ka amfana da shi bi iznillahi ta'ala. To kuma sai wani abu da za ka lura da shi idan mun shiga cikin darasi, akwai mintota, inda adda mintota kamar in ce muku a nan wurin kadiba nan wurin zan da muku shi can gaba in ya bude. Wannan wurin inda aka sa 0% gashi nan s ɗin nan, to wannan wurin mintotanka ne, ba a so su karu. Abinda aka so a koda yaushe su zamanto da cewa sun rage ba sun karu ba, su zamanto da cewa rage suke. Bari ka gani wani, kaga na wani 0 yake, to duk in kana aiki mai kyau to zai kama ragewa ne, in kuma baka aiki mai kyau to zai kama hawa ne, zai ƙara yawa. Kuma ba a sai yana ƙara yawa, dan yana ƙara yawa to gaskiya zaka cimma lokaci zai maka suspend din account. Kuma sannan a waya ɗaya ba a buɗe account guda biyu, dokar su ce ka buɗe account guda. Idan ka buɗe biyu za su rufe maka account. Sannan kuma kada ka yi aiki da wireless, kada ka yi aiki da hotspot, ka yi aiki da data. Da data za ka yi aiki a nan wurin. In ka ce za ka yi aiki da wancan to za ka samu matsala. Kaga kamar shi wannan, ku diba da kyau ku gani, ga shi nan yana da earning, kun ga bai hada $1 ba, amma yana da pending $2. Sannan kuma nan wurin yana da minutes din nashi sun karu, sun kai 510. To ba a son su kama karuwa. In baka aiki daidai ba shi yasa suke karuwa, amma in ka aiki daidai ba su karuwa. To mu je cikin darasin mu kamar yadda na muku bayani. Yanzu mu je mu register. Link din ka diba shi a description na channel din. Yanzu da farko zan zo in shiga cikin link din, zai bude maka shafi kamar haka. Salam, site din yana dan bani yake yanzu na bude data shi yasa. Duk in ka bi mataki, ka bi mu ɗai bayan ɗai, Allah ya yarda. Kada ka yi gurguje, kuma da Allah ban kai ga wuri ba ka je ka kai kan wurin ka ta mun tambaya abin da bai zo ba, saboda ina da ayyuka da yawa. Wannan ba ma zan gwada muku ne dan bayi ne nake yi ba gaskiya. Ina da wanda suka fi wasu da nake yi, ba wannan nake yi ba, amma wannan zan gwada muku ne, shi ma mataki ne wanda zaka bi, kuma iznillahi ta'ala idan ka bi zaka amfana da abin da zaka gani a ciki. Kamar salam, san me yasa ba. Sai ina da data to kuma gashi na ga kamar akwai matsalar network ne, dan naga kwanan okay.
sim 1 ne, Allah ku ya hankali sim 1 ne ba sim 2 ba ne. Kamar yadda nake muku bayani dai, a lura da kyau, ba sa son kai aiki da wireless, kai aiki da waya biyu ka haɗa hotspot, kai a'a za su maka blocking na account ɗinka. Abinda suke so ka sa data, idan da laptop zaka yi ya zama da cewa ka sa modem ka sa data da shi ne zaka yi. Kada ka ari wireless ɗin wasu ko kuma kai connected da hotspot ɗin wasu kai aiki da shi ya. A'a, ka yi da data ka shi ne suka fi so. Idan ka je ka haɗa shi to za su yi cancel ɗin, za su yi blocking na account ɗinka, kuma sannan ba a buɗe account guda biyu a waya ɗaya. Sannan kuma ka tabbatar da cewa kana da Opera da Chrome, ko kuma na ce Opera, Chrome da Firefox, kamar yadda na saki link ɗinsu a Telegram. In baka da wanda ce ka je kai downloading, ko Firefox Lite ko kuma asalin Firefox, ko wacce za ta yi, kana zuwa ka ɗauko. Abinda dai aka bukata ya zama da cewa kana da su guda biyu. Nan za ka buɗe website ɗin, wannan gudan za ka je ka yi aiki a ciki nai. Idan ka ƙare kai submitting, to shikenan, haka shi ne za ka aiki da su guda biyu. Duk za mu gwada muku ciki, amma ka tabbatar da cewa ka tanade su guda biyu kamar haka. Yanzu rijista ce za mu yi, kamar yadda na ce muku. Yanzu zan shiga cikin link ɗin nawa kamar haka. Data tana bani matsala gaskiya, ban yi zaton haka ba gaskiya. To ina ga ta bude yanzu, bari, masha Allah, yawa ta bude. To ka diba da kyau, idan ka bude ka shiga cikin description ka ɗauki link ɗin ka yi danna link ɗin, to zai kawo ka wannan pejin kamar haka. Idan ya kawo ka, sai ka zo nan da aka sa sign up, gashi nan wannan wurin da an ka sa sign up, sai ka zo sai ka shige shi kamar haka. Sai ka jira ya bude maka, inda zaka je ka sa real name ɗinka, sunanka zaka sa na kwarai, kuma ya zama da cewa kana da Gmail, kana da Gmail. Sannan kuma Gmail ɗin ne zama da cewa date of birth ɗinka da ka buɗa wanda ba za ka mance ba ne, ka yi aiki da shi ya. Kuma akwai security question da za su tambaye ka. A wajen security question, ka rubuta what is your name, sannan ka rubuta sunanka. Mai yiwuwa a gaba za su kama tambaya ka, ko da za ka ebe kuɗi, za su kama tambaya ka cewa za su kama tambaya ka cewa ka sa wannan security question ɗin. Da haka nan kada ka mance da shi. In ka mance, sorry to say, to gashi ya buɗe mana shafin. Sai ka zo nan inda suka sa real name, za ka sa asalin sunanka a nan. To sai ka zo nan sai ka sa type your response, sai ka zo nan sai ka sa suna. Zan sa BINMALIK, shi na sa nan. Sai ka zo nan sai ka sa email address, shine Gmail ɗinka da ka buɗe da shi ya. Sai ka zo nan sai ka sa Gmail, BINMALIK, ga Gmail ɗina nasa. Sai ka zo nan sai ka sa password, type your response here, password. Sai ka zo ka sa password ɗinka. To don Allah a lura nan da kyau, sun ce your password must have at least 10 characters. Dole abinda za ka sa su kai adadin su kai guda 10 ko fiye da 10, kada ka sa ƙasa da 10. Sannan sai suka ce upper case and lower case letter. Dole sai ka sa upper case and lower case letter. Idan muka ce upper case letter, shi ne abinda muke nufi, kamar ka ce capital letter A, B, C, D har zuwa Z. Wayannan su ne upper case letter. Sannan lower case letter, sannan kamar ka ce capital letter A, misali ka ce karamar A, karamar B, karamar C, karamar D. Su kuma wancan na farko shine babbar A, babbar B, babbar C, babbar D. To su ne wannan, su suka ce at lower letters. Dole sai ka kasance ka sa su guda biyu a cikin password ɗinka da za ka sa. Sannan sai ka dawo a nan, sai ka sa number daga 0 zuwa 9, shi ma sai ka sa wata number daga ciki. Sannan kuma sai suka ce at least one special characters. To gasar sun ce example, gashi na akwai at, akwai alama hash, akwai alama tambaya. Wayannan abubuwan su ne za ka sa wani daga ciki. Alhamdulillah.
to yanzu zan je in sa password, duk da gaskiya ba zan bayyana muku da password ɗina ba saboda security in tsare kayana, shi yasa ba zan sa muku password ɗin ku gani ba, amma zan nuna muku wasu sai in dawo in goge sai in sa asalin nawa. Kamar yanzu zaka sa, sai ka zo nan sai ka sa, sun ce at least 10 characters su kai guda 10. Upper letters sai in sa A, ai babba ce na sa, sai in sake mai da shi ya. Lower letter sai in mai da shi small letter, sai in sake sa A, na sa babba na sa karama, sannan sai in dawo nan ƙasa inda na sa, inda suka ce number, sai in sa 1 2 3, ko ɗaya ka sa ko biyu ka sa duk za su yi. Sai in dawo nan sai in sa at least special characters, sai in ɗauko wannan ƙwara guda kamar haka, ga special characters nan ƙasa, ga su nan wannan duka na yi aiki da su ga su nan. To sai yanzu in ɗauki alamar wannan dala, idan na ɗauka na sa shi ƙwara guda, sannan sai in sake dawowa nan sai in rubuta Malik. To idan ka kidanya wannan sun fi 10, to haka suke so a cakuɗe, ka sa babban letters, ka sa ƙaramin letters, ka sa daga 0 zuwa 9, sannan kuma ka sa su kuma wayannan alama ko alama comma ko alama hash ko alama dot, duk ka sa su a ciki, ka cakuɗe, haka suke son kada password din. Kuma kada ka mance, ka sa password din ba za ka mance ba. To wannan haka za ka sa password din. To zan koma in share in sa password dina, ba zan nuna muku nawa ba gaskiya, sai na wuce wurin sannan sai in nuna muku saboda in tsare password din nawa kamar haka. To na sa password din a nan sama, sannan sai suka sake da suka ce confirm password, ka sake maimaita su. To na sake maimaitawa, password and password confirmation must match. Cewa password ɗin gida biyu da zaka sa su zama kala ɗaya ne, ka su zama daban-daban. Abinda ka sa a na farko, abinda ka sa a nan, shi zaka sa a nan suka ce kai confirm, sun ce ka sake tabbatar musu da shiya. Sannan sai ka zo nan sai ka sa nickname. Nickname zaka dan zabi wani suna wanda ba su kaman suna ne da ake dan yi maka haka, sai ka sa shi nan. To nan zan sa Malik. Malik K Y. Abin da yasa shi ana son wani sunan ka samu wanda kwata-kwata wani bai taɓa sashi ba, sai ka dan kirkira wani suna wanda ka san da cewa ba za a same shi irin haka ba, sai ka sa shi. To na sa Malik KY4 a nan wurin. To sai ka zo nan sai an ka ce select country, ka zabi kasar ka, wace kasa kake. Sai ka zo nan sai in sa ina a Najeriya, bari sacin Najeriya, sai in rubuta Najeriya. Gata nan na sa Najeriya. Sai suka ce nan select your proof type, shin kai ma'aikaci ne, I am a worker, aiki za ka kawai musu, koko dai I am an employee, koko mai aiki ne. To sai ka bashi a wannan tick din na farko, gashi na haka am a worker. To kaga sai ka bashi a nan. Idan ka bashi a nan sai ka zo nan sai ka tick box din nan, ga sanan guda biyu, sai ka sa I agree, ga su gashi ka kula ga sanan dan na sa sunan wurin, sai ka sa su, sai ka zo nan sai ka ce sign off. Nan za ka shiga ba, sign off. To idan ka shiga, to gashi ya bude almost there, save. To sai yanzu nan ƙasa sai in sa save. Na yi 7 ɗin abin ɗina, wancan shi ba dole bane, amma duk lokacin da zan shiga za su bani shi ne. Sai suka ce confirm your email, gashi confirm your email and be part of the community. To yanzu sun ce in je a email in confirmation,
suna son in ji a email ɗina in confirmation, to sai in je a email ɗina kamar haka. Zan yi minimize, sai in je email, zan je in shiga email ɗina gashi kamar haka. To gashi na shiga, sai ka refresh, kaga gashi nan ya hau sama, gashi nan sun ce file co-workers, gashi file co-workers, gashi nan sun nuna min anan gashi nan, sorry, gashi nan anan wurin. To sai ka shiga ciki kamar haka. Idan ka shiga wannan link din, shi zaka taba, gashi sun ce click the following link, sai ka taba shi kamar haka. To idan ka taba, zai je ya bude maka shafin cewa kai confirm. To wannan our community rules, please take a moment to read. Kana iya karanta ka ga tsarorin su ne wanda na faɗa maka cewa ba aiki da kaza, ba aiki da kaza, ba aiki da kaza. Ba a san multiply account, kaga na sun ce do not open a operated multiply account. Ka karɓi account guda biyu. Do not use VPN. Ka kada kai aiki da VPN. To don haka a gasu nan wanda dai rules ɗinsu ne, sai ka wuce su, sai ka zo ne ka sa I agree, sai ka danna wannan I agree. To alhamdulillah nan mun bude account. Wannan mun bude account da su. Kaga ba su da wani dogon abin nan. Akwai favor can, zaka isko Fiverr, zaka isko su ake suna da wahala, amma gaskiya wannan yana da sauki. Wannan yana da sauki. To wannan shine mun bude account da su wa. Yanzu na farko kenan. Ga yadda yake, ku diba a nan wurin. Da na ce muku ku lura da kyau. Kun ga mintota 180 second, 180 minutes suka bayar, ga sannan mintota suka bayar a nan wurin. To ba a so su karu a nan wurin, sai aka yi su rage. Sannan nan gashi nan n ban yi aikin komi ba, sannan pending ban da pending din komi. To sai ka zo nan, sai ka diba. Gashi nan misali, sai ka shigo nan wurin. Pet survey nan wurin, offer. Sai ka zo, ba nan za ka shiga ba, sai ka zo gashi ga su kamar haka. Idan ka zo haka, abinda za ka yi na farko, sai ka diba, sai ka zo nan. Wa'annan nan wurin ayyuka ne, ga su nan. Wannan aikin ya ce new offer, download a PDF file. In ka shiga ciki za ka ga tsari ne, sannan zai bada $2. Amma a waɗannan suna da waya. Za mu faro tun daga farko. Kamar nan wurin sai mu zo nan. Na farko yanzu sai mu ce, sai ka zo nan inda aka sa category ɗin nan wurin, sai ka danna shi kamar haka. Idan ka danna shi kamar haka, kaga ce sign up. SE promo center. To wannan sign up da shi za mu fara. Nan duk ayyuka ne. Ga su nan. Nan duk ayyuka ne, duk inda ka shiga na akwai aiki. To za mu fara wannan na farko, za mu ɗauki wannan matakin na farko, sign up. Shi wannan sign up ne za ka je ka yi, kuma za a biya ka. To sai mu shiga ciki ne kamar haka. Idan muka shiga sai mu zo nan inda aka sa applying, gashi nan wurin. Ka ɗan ja shi sama haka dan apply ɗin ya fito. Haka. To sai ka shiga nan inda aka sa applying. Idan ka shiga, kaga 130 result. Akwai aiki kusan aiki 113. Sai ka zo nan, to kun gani ga aika nan. Wannan aikin ya ce kamar zai baka 0.140 cent na dala. Amma zai saka maka kuɗin a cikin kwana 7. 7 days rate a cikin kwana 7. To idan kana aikin wata-wata, da kana yin wa'annan, a cikin kwana 7 saka maka kuɗin. Wannan ya ce ka zo kamar shi ma zai saka maka su a cikin kwana 7. To ka diba, zaka ga wani kwana 7, kaga wa'annan da yan 7 ne. Ga sanan zaka ga wasu kwana 3, wasu kwana 2. Kaga wannan ya ce zai baka su a cikin kwana 2. Gashi nan aiki. To kaga wannan kwana 7, wannan kwana 2, wannan kwana 7, wannan kwana 7, wannan 7. Ga sanan dai yau ma na ga yan 7 sun yawa. Kaga wannan shi kuma kwana 1. To nan su ne sunayen kuɗin da za a baka adadin aikin da kai. Wannan zai baka 0 cikin kwana 5, zai baka 0.200 cent. To sai ka dawo kuma abin da ka san ka gane anan. Akwai kuma wani abu da ka san ka gane.
shi wannan ka lura da kyau a nan wurin, a nan wurin, nan wannan layin gashi nan, wannan ba wanda ya yi aiki ko guda, ya bada aiki 25 amma babu wanda ya yi wannan. To sai ka zo nan, kaga wannan ya bada aiki 1055 amma mutum 1441 sun yi. Kun ga aikin ya kusan karewa a cikin kwana 7. Wannan ya bada aiki 47 mutum 13 sun kai. Wannan ya bada aiki 104 mutum 102 sun kai. To haka ake aikin. To sai kuma ka sake dawa ka diba, ka lura da nan wurin, zaka ga tsanwa nan wurin, na wani zaka ga ja. To duk wanda kaga tsanwa, idan mun ka shige shi kamar haka, daga laptop ne shine yawa, kaga ce no tax rate yet. Shi wannan yana da an san uzuri, idan ka dan samu matsala zai isa maka kuɗinka, wanda kaga da wannan kalan kenan. Wanda kaga kuma da ja, to shi yana ce maka idan ka je wajen aikin nan ka samu matsala, kamar wannan mai ja, idan ka je ka samu matsala to ba zai biya ka ba, ba zai biya ka ba. Lower satisfying tax rating, ko slight mistake kaɗan ka samu to shi ba zai biya ka ba. To don haka in za ka yi, in ka ƙware kana ɗauka aikinsa, amma waɗannan su ne da sauƙi-sauƙi wanda kuda ka yi ɗan kuskure kaɗan za su biya ka. To yanzu bari mu zo mu yi aiki guda, ina muku yadda za ku yi aikin guda. Wannan kamar shi wannan na farko da mutane sun ka ƙi, idan za ka lura akwai ɗan wahala, shi sa mutane sun ka ƙi. To abin da sa mutane sun ka ƙi akwai wahala, saboda sign up sai ka shiga ciki za ka gani, amma ba za mu shige shi ba. Bari mu zo mu samu kamar wannan da ya ce start click sign up. Kamar wannan da mutum 141 sun kai. To za mu je mu yi wannan aikin. Sai ka zo nan, sai ka danna nan wurin gaba ɗaya, sai ka danna shi kamar haka. To idan ka danna zai buɗe maka shafi haka. Tunda kana farko, wannan so ɗaya ne, da ka gyara shi ba zai sake maka ba, dan muna farko ne, shi sa ba mu wannan shafin haka. Duk wanda ka taba wannan shafin zai kawo ka. To sai ka zo nan, sai ka danna shi kamar haka, sai ka danna wajen mail kamar haka. In mace ce sai ka zanna wannan female din. To sai mu zo nan, sai ce your date of birth, ya ce ka sa date of birth ɗinka. Sai mu zo nan, sai mu sa date of birth, sai mu ce day, sai mu ce 22, sai mu ce ga watan month, watan biyu, sai mu ce 1996. sai ce nan your city or city close to you. To your city, sai yanzu nan sai in sa ina a Gusau. Gusau a gashi nan. Sai nan ka ce create security question. Nan wurin shi ne ka ce maka ka kula, za ce ka sa security question. Wannan security question din kada ka mance, ina ƙara maimaitawa, kada ka mance. Idan ka mance to akwai wahala. Sai ka zo nan wurin, sai ka sa security question, sai ka zo ka danna shi kamar haka. Sai mu kamar security question yanzu, sai mu ce what is your name. Kai ba ka rubuta shi haka, zai fi sauƙi gare ka. Sai ka zo nan, sai ka sa BINMALIK. To sai ka zo nan inda an ka sa save ɗin nan, sai ka sa save. Kowa ya buɗe farko zai nuna mai wannan. To gashi shikenan, yanzu ya wuce da mu a wannan wurin. To wannan wanda za mu yi aikin nashi shine sake ya buɗe mana shafin nashi da za mu yi aiki. Gashi kamar haka, ko da ba mu san me aiki ne, muna iya fitowa haka. Sai ka fito, in ka cika sai ka fito kamar haka din. Bari mu fito mu dawo baya, saboda da ka buɗe kan in ji can zai ba wasu wahala su ta tambaya. To bari mu sake dawowa, mu zo cikin wannan dama cikin email ɗinmu ne. Sai mu sake dawowa asalin shi fetch ɗin. Gashi continue, sai mu zo nan inda aka sa. To nan mun riga mu register email address. Na riga na yi register. Tunda na yi register, ba riga na sai ba shi a nan ba, amma bari
in shiga haka. Dan gudun kaga yanzu ya bace min sai na sake komawa can cikin WhatsApp na da link din. Yanzu dan gudun kada ta kan bace min a wayar ka zo nan wurin inda ada alama wani daga ga uku ne gashi nan wurin, wani kuma biyu ne kamar nan, sai ka zo nan sai ka shigo ne zaka ce add to home screen. Ina son aje wannan abin ne a saman laptop ita gashi na sai in sa add. To ko na fita add automatically, ko na fita zan dawo ba zan sha wahala ba kamar haka. Ku yi hakuri saboda akwai waɗanda yanzu ne za su fara da Allah, shi sa nake yin abin kwata-kwata ban cika sori ba, duk da bidiyon na ga yayi tsawo babu damuwa. To yanzu na riga na fita, to kun gani shi nan na riga na shi wannan abin da nayi shi sa na aje shi nan wurin, shi a dalilin aje shi da nan wurin. To duk lokacin da ta shiga aiki zan zo in shige shi haka. Idan na shiga zai bude min shafi kamar haka. To idan ya bude sai in zo nan inda aka sa login gashi nan. In zan fara buɗewa na farko zan sa sign up, amma yanzu login ne zan sa, sai in shiga nan sai in sa login. Idan na sa login gashi nan BINMALIK abin nan dina ya hau, na riga na bude saboda na riga na yi saving ɗazu a nan ƙasa. Shi yasa idan naka bai nuna nan ba sai ka rubuta email ɗinka da password ɗinka da kasa sai ka shiga kamar haka. To ya bude mana.